yanzu kamar misali ka gane waka za ka yi, akwai wakar da take farawa da hai, idan ka ɗauke ta hai, kana ji? Okay. Ina fata kana wani. Ina gane. In ka ɗauke ta hai, sai ka sauke ta low. Ka gane? Na gane. Yawa. Gwada mu ji. Hello. Hi. Low. Gaidala. Amma kai mugun matsala ne wallahi. Misali nake ma fa abu kai. Allah ne. Me ka son yi? Allah za ka kai haka yayi wato ko? Okay. Hi, low. Babies. Me sa kana maka ne? Ya kana maka ne. Mutane su doka kamban yi wakan na ba. To ga ka ji waka ne. Haka ne mana. Me hai de lu. Kai ne fa kai maganan hai da lu anan. Shine na maka hai da lu. Kuma okay. Yarinya na ina son ki. Ko ba ki so na nema ni man na son ki. Oh yeah.